Makabarta ta kisra, zan je kabarin sarki in more da ya shukura. In kun tuna a farko aljani Asmu'i ya bayyana, yana ta yin dariyar keta da ta yo silar razana. Yayo ƙasa abin mamaki ya fara yin magana, duk jikinsa na fidda hayaki kan sama na bauna. Ashe gunjin da yake fama ko ya tunzira, yana yin kira ne za a je makabartar kisra. Sa a je a tone kabarin sarkin da ya shukura, amma akwai haɗari tone kabarin sarkin kisra. Farko ya yi zafi kafin ya bar duniya, babu wanda za yi yo mulki a garin fakaf na iya. Kabarinsa ne aka sanya takobi wadda ta gauraya, da ita ne an tariye yau yaƙi maza na jiya. Gwarrama akwai kunto ne kabari, domin akwai fatalwar da take zuke jini. Aljannu akwai haka masu gadin makabarta, wanda in sun kai arba da kai mutuwa a gare ka kaddara. Take na ji ni dai duka jikina ya hauyin suma, dole ne san je a kabari don ceton al'umma. Wanda ke faman wuya a gare su ake yin tsangwama, mata maza hada ga yara ga tari na yunwa. Ayyo kai lamarin ya girmama, Asmu'i jarumta ta a jini take. Na yau da kan shiri rikicin tinjim cikin sulke, masu yansu mame da sun korin yaƙi siyo hattara. Cikin sakar dare na shirya domin na je na tone kabarin da aka ce an binne takobi na safi ne. Ga 'yan gari a baya na sun biyo ni dan rakiya ne, suna ta nuna alhini karmar sakami asara ne. Gani ne a baki na kofar makabartar kisra, na kama kofar na danna sai na shige kawai ba jira. Take na hango abin mamaki kabari ya kai miliyan 100 da iri ɗaya ne suna ta yin hayaki. Wanne ne kabarin sarkin kisra kenan a cikinsu? Masoyana ku biyo ni kashi ta 3 insha Allah. Na gode sosai.